up, ladies and gentlemen? G-Fresh Alamin in the building. Allah ya kara wa annabi daraja. Allah ya kara wa annabi daraja. Ina ta ganin voting. Yeah, yau mun kai azumi daya. Masoya G-Fresh Alamin worldwide. Happy Ramadan to all the entire Muslims worldwide. You know, G-Fresh Alamin, Kano State material. So a sha ruwa a koma aiki. Za ku ji na cewa Allah ya kara wa annabi daraja. Kun san me yasa nake cewa Allah ya kara wa annabi daraja? Saboda intro din wakar Peace and Unity din gabaki daya. Intro din wakar kenan kawai G-Fresh Alamin, Allah ya kara wa annabi daraja. So wannan wakar ita ce wakar da za ku yi voting cikin gobe jibi za a rufe voting nan. Yau mun kai azumi daya. So kawai text message za ka rubuta ka zaɓi waka ta tara wacce G-Fresh Alamin yayi. Yes, G-Fresh Alamin, Peace and Unity, Allah ya kara wa annabi daraja. Ina so kowa zai tura sako, zai tura Arewa Radio sako da wannan number ya kammala wannan din saboda darajar watan Ramadan da muke ciki, ya rubuta Allah ya kara wa annabi daraja kuma Allah ya ba mu albarkar cikin watan Ramadan. So abin da zaka rubuta a ƙarshen message ɗinka kawai in ka ce ka zaɓi waka ta tara ta G-Fresh Alamin, G-Fresh Alamin, G-F-R-E-S-H A-L-A-M-E-N Alamin, G-Fresh Alamin, haka ake rubuta wannan din. So a rubuta a tura wa number nan mai 081. In ma menene zan tura, in ma menene zan dai ma forwarding number, zan yi forwarding number, ina forwarding din number a ko ina. So ran lokaci yayi da masoyan mu za su nuna ainihin soyayya ta gaskiya of in G-Fresh Alamin. Yes, Kano State material. So duk wanda yake kishin mutanen mu, this is the time, you know what it is. Gaskiya ne. So that is right, ladies and gentlemen. Kada in cika ku da magana. So duk wanda da zai yi ya kamata a ce yayi saboda gobe jibi an rufe karɓar voting din. Gobe jibi ko in ce muku gobe ne ma karfin abin tun da jibi da daddare ne za a zo a baje ta a gidan rediyon Arewa Radio da Rahama Radio da Vision FM za a baje ƙuri'un. So duk wanda ƙuri'arsa ta fi yawa shine na ɗaya. So thank you for Dauda Kahuta Rarara, gaskiya yayi kokari. Yes, Rarara team support din gaskiya yayi kokari sosai. So da abu ne ga baki din na Najeriya. So ga professors a ciki, ga gwamnati a ciki ga baki daya, kuma gashi mu muke leading saboda waƙoƙin da aka yi nan da nake gaya muku fa, waƙoƙin mawaƙa sun fi 1,100. So yanzu magana da nake da kai saura mu 30. So sannan a cikin mu 30 din ma ko wance ni a bangaren hip hop a cikin mu 10 ni fa I'm a number 1. Yes. Voting din mu insha Allah mun san abin nan, mun san muna da masoya. So da Allah kawai karshen so din kada dai in cika da magana, kawai ka rubuta G-Fresh Alamin, ka zaɓi waka ta tara daga ina kake, sai ka rubuta daga inda kake, ka ce sunanka wane, ko daga Saudiya ko daga Kano ko daga ina kike. Ga 'yan matan nan ina ganin kuna ta mun vote, na gode muku sosai 'yan matan mu Hausa Fulani har da Christian din ma. Happy Ramadan to all the Christians, happy Ramadan to all the Muslims. Muna son a haɗa kai ƙasar ne gabaki ɗaya. Yes, a haɗa kai a zauna lafiya shine abinda ginshikin waƙoƙin zaman lafiyan da muke yi, wanda competition din ya ƙunsa. Yes, na rarara Dauda Kahuta Rarara. So abu ne na Najeriya gabaki ɗaya. So thank you so much, ladies and gentlemen. Muna son a dinga zama creative. Yes, muna son a dinga zama creative. So this is hip hop general right here, G-Fresh Alamin, aka Kano State material. That's right. Yeah, kowa kuma zan tura masa waka, zan tura kowa waka. Duk wanda yake son wakar, intro din waka zaka ji Allah ya kara annabi daraja. Allah ya kara G-Fresh Alamin in the building. Allah ya kara annabi daraja. So that is right. Sai na ji ku, sai na ga voting ɗinku daga gobe jibi an rufe voting. So kawai text message ne wanda zaka rubuta, in ka rubuta kawai ka tura, irin text message ne da ake cajin naira 4 ne a message ko to normal message ne kaman kowane message. Yeah, ba a WhatsApp da number, sannan ba a kiran number. Ba a WhatsApp da number, ba a kiran number. Na maimaita. Yes, ba a kiran number kuma ba a WhatsApp da number. Za ku ganta mai 081. So na gode sosai, ni ne naku G-Fresh Alamin, number 1 champion a competition din Nigeria, a zauna lafiya. Thank you so much. Bless.